Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiya na yi bayani na yi posting na ce da yawan mutane ba su san cewa an fara samun kuɗi a Facebook ba. Da yawa haka ne. Akwai da yawa waɗanda idan ka gaya musu cewa a yanzu fa Facebook an fara samun kuɗi sai su ta mamaki wai ta ma haka zai faru. To tsaya ka ji. Yanzu Facebook ko da hoton ka kai posting za su biya ka. Idan text kai posting za su biya ka. Idan bidiyo ka ɗaura za su biya ka. Duka wa'innan abubuwan idan har da za ka yi su a Facebook duka kowaye yanzu zai dinga samun kuɗi. To amma sai dai akwai wa'insu ƙa'idoji wanda dole sai ka cika su sannan Facebook za su fara biyan ka wa'innan kuɗaɗe. Wa'insu ƙa'idodi ne su ne zan lissafa kamar haka. Na farko dai dole account ɗinka ya zamanto kana da mabiyan da suka kai haura 5,000 ko kuma mu ce 5,000 dole. Sannan na biyu akwai abin da ake cewa watch time hours, dole ka ɗaura bidiyo musamman. Sannan na biyu ana buƙatar ka ɗaura bidiyo guda 5, wannan active bidiyo ne guda 5 ana buƙatar ka ɗaura su. Sannan ana buƙatar ka samu watch time hours wanda ya kama 60,000. Ka haɗa wa'innan abubuwan watch time hours shine ya kama 60,000. Idan ka haɗa shi to tabbas Facebook za su fara biyan ka. So akwai ɗayan kuma wanda ake ce mai ads on reels, shi wannan kawai invitation ne Facebook suke tura ma mutum, ya danganta da yanayin performance da mutum yake yi, to Facebook za su tura ma wannan invitation ɗin, shi ma ana samun kuɗi da shi. Akwai kuma in-stream ads, shi kuma in-stream ads shine normal kamar dogayen bidiyo da zaka ga mutane suna ɗaurawa, so zaka ga ana sa talla a ainihin wannan bidiyo ɗin, insha Allahu zaka ga kai ma kana samun kuɗaɗe a ainihin wannan Facebook naka. Saboda haka ya kamata 'yan uwa ku gane cewa online yanzu hanya ce hanya bace wacce za a yi ta asaran data ba a samun kuɗi. Yanzu online ta zama guri ne wanda idan ita kaɗai kawai insha Allahu in dai ka mai da hankali za ka iya samun abubuwan da za ka rufa wa kanka asiri. Insha Allahu idan na ƙara samun lokaci zan tsaya in yi bidiyo in yi bayani filla dai yanda ya kamata mutum ya buɗe Facebook account nashi, yanda zai saita Facebook account nashi, da kuma irin matakan da ya kamata ya bi har zuwa lokacin da ya kamata a ce ya fara, har zuwa lokacin da shi ma zai fara samun kuɗi. Sannan akwai group namu na Telegram wanda muke koyar da dukkan wani abu da za mu fara koyar da dukkan wani abu da ya shafi wato forex trading, da kuma sauran abubuwa da suka shafi na online. So insha Allahu zan aje link din a description ko kuma a comment ga wa'inda suke bukata za su iya joining insha Allahu. Saboda haka kada a manta da like da share na wannan video din domin 'yan uwa su masu amfana da cikakken bayanin da muka kawo muku. Sannan idan akwai wani abu da kuke so ne muku bayani ba ku gane ba, ku dropping nashi a comment section insha Allahu, ni kuma zan muku bayani na wannan abu.